Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai sauraro barkanmu da sake saduwa, barkanmu da sake kasancewa a wannan tasha ta mai albarka wato Hausa News. Kada ka manta idan har kai sabon zuwa ne muna buƙatar da ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Ga labaran namu na yau. Inda a nan ma za ku ji cewa yadda askarawan saman Najeriya suka dagargaza ma'adanan Boko Haram. Rundunar sojin saman Najeriya ta kai wa wani yanki da mayakan Boko Haram ke amfani da shi wajen hari. Dakarun sun yi wa yankin Farisu da ke dajin Sambisa a jihar Borno ruwan wuta ta sama. Jaridar The Nation ta gano hakan. Wannan harin da dakarun suka kai ya tarwatsa wurin ajiyar makaman mayakan Boko Haram ɗin. An yi nasarar halaka wasu daga cikin 'yan ta'addar kamar yadda jaridar The Nation ta wallafa. Kamar yadda takardar ta fito daga shugaban fannin yaɗa labarai na hukumar tsaro, Manjo Janar John Eneth ya ce sun kai harin ne bayan bayyana sirrin da suka samu a kan 'yan ta'adda. Kamar yadda takardar ta bayyana, a cikin ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya da tsaro a yankin arewa maso gabas na ƙasar nan, rundunar sojin saman Najeriya ta ragargaza wasu 'yan ta'adda da kuma makamansu. Al'amarin ya faru ne a yankin Farisu da ke dajin Sambisa na jihar Borno. 'Yan ta'adda da yawa sun rasa ransu a harin a ranar 30 ga watan April shekara ta 2020. Kamar yadda ya ce, an kai harin ne bayan samun bayanan sirri daga majiya mai ƙarfi akan harkokin 'yan ta'adda da yankin da suke, kamar yadda aka hango ta jiragen sama na yankin. An ga yankin da 'yan ta'addan suke kwana da kuma wuraren ajiyar makamansu. Rundunar sojin saman Najeriya za ta ci gaba da ƙoƙarin ganin bayan maƙiyan ƙasar nan har sai zaman lafiya ya tabbata a dukkan sassan ƙasar. Ya ce a wani labarin na dab, hukumar kula da cututtuka masu yaduwa ta ce ɗakin gwajin cutar wannan annobar na biyu a jihar Kano ya kammala. Hukumar ta sanar da hakan ne a shafinta na Twitter a ranar Alhamis. Hukumar ta ce ɗakin gwajin na nan a Jami'ar Bayero da ke cikin jihar Kano. Ɗakin gwaji na 18 a ƙasar nan ya kammala a Jami'ar Bayero da ke Kano, shine na biyu a jihar. Mun mayar da hankali wajen samar da ɗakunan gwajin cutar kamar yadda dabarun gwaji suka bayyana. Wallafawar ta ce